so za mu bi a coin din a menene short ko long ne ma za a bi shi a short. So za ka using inda za ka shiga market, za mu ja leverage da muka ce muke so mu canza ma leverage ba ko kamata a nuna a gani za ka saka shi a iya karfin da kake so ya baka riba ko wani pips ɗinka. To mu za mu using 10 yadda muka gani a can. I'm using 10 leverage. Yana samun maya. So za mu shiga market direct. Bari mu using abin da za mu yi. In ce a bita short. In bita short. So a yana mun yi placing trade. A 10 leverage muke aiki. Na using a 10 leverage ne yanzu. So yanzu kaga yanayin ranar za ka daga ganin hawan kuɗinka da saukan kuɗinka. Muna minus 8 yanzu haka. To da yanda kake shiga riba nan zai nuna ma komai naka. Ga close buy ɗinka in kana cin riba ga abin da za ka yanke. Nan kuma shine za mu using stop loss. Ya wancan ɗinmu za mu saka a nawa. Take profit za mu using shi 0.5 1 3 0.5 0.5 1 2. Stop loss ɗin za mu using ɗin shi a gaba. So take profit za a ga mun sa stop loss, za a gan shi ya yi nan. Za mu shiga ok asset ɗinmu ga yanan. Za mu zo mu sa shi yanda ya kamata. Waɗannan duniya ya gani za mu samu aji shi a 0.3 in ya yi sama ko kuma za mu bar shi a 0.5. Wanta short ma maka mishi. Da yanda ya yi sama zai fitar da kai a kasuwa. Yanzu kaga muna cikin minus ne yanzu. Kana son kai close buy ga yanan za ka yi close buy. Ga inda za ka yi setting ɗin abubuwan ka take profit stop loss. Shikenan. Nawa muna using demo ne bari mu yanke kasuwa saboda tsaro. Mun yanke kasuwa. Ana wajen minus this thing. So wannan yanda za ka yi placing trade ne kawai. Za ka yi placing trade.